أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم zuwa mu huskaki ki wanki huskaki ne kan nihi sa da hannu suke wanki zuba dai zuba abin kwarai zuba to yayi rahe donki wanga abin ya ji garai ni suke rahe donki haba na ga miki in baki tsaya da kanki ba abin na iya miki illa an ga ce a rike ki zaki zai iya baki matsala ki tsaya da kanki ya zama ki cin mana shekuru Allah ki tsaye ku malama ko ya sa rike ki sa a rike ki dawo matso kusa ƙara wajen ke ya ci mana ci miki da Allah da na rike da Allah in an ga ce a rike ki abin zai baki matsala in an ga ce a rike ki abin zai ji miki ina ga miki abin da bai sani bane minti ne an ci miki minti ben na ke goge ruwan sai ta kuma wankewa ta kuma goge ruwan ni ka wanki kike chafa ba kai karwashin tarani Rohedon kyaki bude da niki. Ka ku zauna kurin wurin kun jago? Ki bude da niki. Dauri. Komai kake dogon moci ka tsaya wuri guda. Tsaya wuri guda haka ne da yake a faɗa mai ko. يا معشر الجن والحقني استوى قدا كاي me yasa kai alƙawari ka saba me yasa kai alƙawari ka saba ba ni bane na ce ma kai wane ne to ya za in gane ba kai na ba ba ni bane to waye kai ni ta kewa Safiya ce wallahi. Waye Safiya? Safiya ce na ce ma. Me ya daga da take? Wallahi ba komai. A faɗa min gaskiya dai. Wallahi ba komai. Dama halan ku nawa ne? Ku biyu ne wallahi. To yanzu ke ja muka kan kuce don sai na kona ku. Na rantse da Allah don sai na kone ku yanzu nan. Ku yi bune gaba ɗaya kata ku. Ku kawai ne wallahi. To me yasa shekaran jiya da na zo ni ruƙe da dan wanke bike zo ba ke? Ina jin tsoro ne. A to yanzu ke tsoron me muke wani dan wallahi yanzu nan da ke da shi sai na kona ku. Yanzu nan wallahi san kona ku. Kin taba shi irin wannan abin? Wallahi. To bugun nan ba kenan. Yanzu nan za a ka kula hara. Je yake ba ni wuri. Je yake ba ni wuri ni ce ko in madaki shegiya.